To waye wanda yake kashe masu tace fina-finai? Yalla bai wata kila ubannin daba ne. Ka bata lokacinka. Saboda su harbe su kawai za su tare da matar tasa su ware. Wani ne kawai yake bata lokacinsa kuma yake jin daɗin hakan. Ku gaya min a masana'antar fim yaya tsakanin masu tace fina-finai yake gudana? Su ne suke tace fim din da mutane za su fi so. A duk lokacin da wani jarumi ya kira wayan jarida. Ba tantancewa. Alaƙar su ɗaya da wannan masana'antar ita ce tantancewa. Yalla bai to ai shikenan ma. Shikenan. Fani re shi ne fim din Sirbasab na ƙarshe. Tauraro ɗaya. Kenan kawai dan ya duba fim din da baka so lokaci guda sai kashe shi? Yalla bai. Ya kamata mu yi wannan tambayar. To suwa? Yalla bai to su waɗanda suka yi fim din mana. To me yasa su? Nitin Sirbasab ya tantance fina-finai masu tarin yawa a rayuwarsa. To amma sai yanzu bayan ya tace wannan fim din. Gaskiya abin ba daɗi. Da sassafe yau na dawo daga Ajmer. Ajmer? Malam Arbin, tun shekarar 1992, kowace juma'a sai na je Ajmer. Domin yin addu'a gane ga kuma fina-finai na. To amma ban taɓa jin an tace maka wani fim ba. Tacewa? To me abin da za a tace a tare da shi? Domin na riga da na san kome yake gudana. Kawai kalmar baki ce fa da ake faɗa. Idan aka saka wa jama'a suka kalla, su da kansu za su san cewa fim yayin musu kyau ko bai ba. To gaskiya haka ne kuma yalla bai. Malam Himani, yalla bai. Wannan me nake gani a jikin fassar taka? Da abu ne da ba kowa ke amfani da shi ba. To amma yanzu ya zama ado. Yalla bai ni bai na jin cewa fa mun biyo hanyar da ta dace. Mu je da mai bada umarni. Fim ne yalla bai da aka zuba fikira. Ba kunge. Sai dai na buƙatar goyon bayan masu tacewa. Sai dai kuma su suka saga mun da gwiwa. Wace sagar da gwiwa kuma? Sun maga tauraro 5 ne ko 6 daga ciki nawa ne kai ya samu? Yalla bai, ni taron juma'a ko waje man ƙara fita ba. Ko jarumai na ma na kasa daga wayansu. Gaskiya dai ina da fusata. Sai dai kuma ni na da wata alaka da Malam Nitin. Shi aboki ne na kwarai. Me abokin kwarai? Amma kuma baya yaban fina-finanka. Kamata in yi tantance fim ɗinka ya fi yabansa fiye da kowanne. Dan ba mu guri. Tsohon labari ne labai. Akwai wata mace wadda ta ce wani abu kamar ana kashe kuɗi akan bishiya fiye da yadda ake siyan furaf. Ni ma kuma na ce haka. Sai na labai a halin yanzu ma dai na manta da komi. Ko fim ɗin kisa ma bai taɓa yi ba. Sai kuma wa kake tunani? Yanzu mai fultulu shi ma za mu tambaye shi? A wannan kes ɗin ba kowa ake takurawa ba. Ina kin ga jeki ware. A bincika shagunan da ake sayar da fulawoyi mana. Ba ka amfani da leda mai kwari? An daina amfani da ita yi. Shikenan ku zo mu je. Barka. Komai daidai? Leda mai kwari suke bukata. Da kyau. Kin san yadda roba plastic take da hadari? To amma ni ina amfani da plastic. Kudi farko sai fulawa. Ba komai da gaske ba. A'a da damuwa. Kullum nake so na dinga siyan fulawa a nan. Idan ka saka da bani kyauta nan gaba rufe gurin naka za kai. Inda fulawoyi za su fito? To wannan shagon a buɗe yake kullum. Me kika tunani? Ina tunanin ya fada. Ƙwarai kuke ƙwararriya ce. Jiniki na samu wani abu na musamman. Ki baki samu komai ba. A'a, da gaske nake fa, kada ki haka. Nisha, zan yi magana da ke anjima. Mintuna 5, zan kira ki kinji? Shikenan to. Da tsada haka? Ita ma ɗin kamar dai mu take.
Ya kamata ka fara kallon kunnuwanta ka banga kallon idanuwanta tukuna. Cewa zan san cewar waya ma take yi. Wato dama ɗaya kake nema da ka fada soyayya ba? Masu tace fina-finai. Takaddar waya. Sannan ga wannan tambarin. Idan har triangle ne, haka zai kasance. Halin yanzu masu tace fina-finai guda biyu kenan wanda aka kashe. Jiya da dare an tsinci gawar mai tace fim wato Rishad, wanda ya tace wannan babban fim din da ake kira da Birar. Ragowar gangan jikin an ganta ne a gadar jirgin ƙasa, wanda ake tunanin jirgi ne ya markaɗe shi. Halin yanzu ne abin da zamu iya cewa shine kai tsaye shine matatan fina-finai kawai yanzu ake farmaka. Duga baki ɗaya kisa biyu ta salo ɗaya aka yi su. Irin leda da ke wajen wannan da kuma tauraron zai kashe sannan ya alama da wannan tauraro. Arbin wani tauraro kuma? Wannan Nitin Sebastian ɗin to shi Zan iya cewa shi ya taki sa'a ne a daidai lokacin da ake so a ƙara sa masa matarsa ta shiga. Amma ba da ba zan iya tabbatar da cewar cikakkiyar tauraro ake so a yi mai. Yalla bai zan iya cewa fa wannan wani sabon makashi aka samu a garin nan. Wanda suke ba al'umma tauraro su ma su ake ba tauraro. Wato masu tace fina-finai. ba za ki kunna masa wuta ba. Amma sai ki kai shi majami'a. Kullum take zuwa coci? A lokacin da mamata tana raye tana yawan tura ni can. Amma yanzu ni nake tilasta kaina. Kai haƙuri. Baba fa? Maman ki ba ta son fulawoyi? Ƙuri, tulips. Wannan furen shi kaɗai take so. To ya zan? Mamata, sarkin barkwanci. Wagzi, za ka je ka haɗu da mamata. Ka ce wa dadi ka gode. Me? Dani flower yana nufin kai ne Dani ko? Me yasa? Saboda kin gani a rubuta a wurin? Nila? Sai ya ka san sunana. A katin cire kuɗi. Ranar da kai min sata? Da farko ya dinga bawa mutane fulawa kyauta, daga baya kuma sai ka dinga sace su. Nan gaba in zaka ban fulawa dole kai min ragi. To, sai na ga yawan zuwan ki tukuna. Kin sanya sunan fim na madam? Masarauta ta uku. Kamar yadda ya kasance an yi na biyu a baya. Amma ba fim din cricket bane. Fim ne kamar na tsibiri. Shi yasa. Idan kuma har ka kalle shi, zaka ga baka masa. Bayan duk wannan shekarun, baka jin wani iri akan sakin fim din? To a yan kwanakin nan da na kan ji dan damuwa a zuciyata. Sai dai kuma harkar yanar gizo sun zama da sun canja yanayi. Ina jin wani iri. A duk lokacin da naga kiran waya ana so a yi mun tambaya a kai. Amma yanzu yawanci mutane na jin tsoron saki. Warai. Abu ne da bai da daɗi. Manyan masu tace fina-finai a cikin wannan masana'anta mun rasa su. Kuma ina martaba su sosai. Sannan saboda irin wasu abubuwa da suka yi a fina-finai na koyi abubuwa kuma da dama su ma daga gare su. Za a yi wa fim ɗin tantancewa ne ko kai tsaye za a haska shi? Kina ji madam magana ce ta ciki kace saboda idan ban yi fim ba to waye zai bani aikin yi ba iya ni ba har da wasu da mutane daga cikin masana'antar. Amma tantancewa abu ne mai matuƙar muhimmanci ta kowane hali muna da buƙatar mu samu masu tantancewa don tabbatar da cewar komai ya kamata ya tafi daidai don kawo ci gaba tsakaninmu. Kowa yana so ya ga cewar yana samun kuɗaɗe. To amma gaskiya ita ce ya kamata ka koya lokaci ne saboda ba wanda ya san takaitaccen lokacinsa. A duk lokacin da wani ya nuna mana hanya sai mu zama ƙwararru. Masana'antar fim na buƙatar masu tantancewa kuma tana buƙatar marasa tsoro waɗanda suke da babban murya domin haɗin kanmu. Yalla mai sai ka ba hankali saboda sassan jikin mutumin da aka matsar. Abu sha ne ya ka gani. Yalla mai koda. Ka ganta? Sauri a kunna waɗannan fitilan. Yalla bai wannan leda da ya ga samu. An samu tauraro ɗayan? Yalla bai wannan karan guda biyu ce. Wanda aka ce shi ne Parikshit Prabhu, mafi girman masu tantance fina-finai a Mumbai. Sa ɗaya da rabi ya bayan labai. A fim ɗinsa na Sada Empire. Abin da ba sai yi ba? Guda ka tare kana ba zan kawo wuce da kuma ba guda ka tare kai.
A bayanan da 'yan sandan Juhu suka bayar, kyamarar tsaro ta dauko shi lokacin da yake fitowa daga cikin hotel din Marriott da karfe 11 shi kadai. Kenan ne tunda aka ce shi kaɗansa ya fito, alamu sun nuna cewa babu direba. Kujerar ta bankara hakan na nufin makacin shi ya buye ne a bayan kujerar. Ban ɗaki, gada jirgin ƙasa, yanzu filin wasan kirket. To me hakan ke nufi? Yalla bai sunan fim din Third Empire, kaga zagayen wajen kirket. Third Empire, tauraro 1.5. Aikin banza za a tabbatar da cewa zuciya tana daidai gurin yayin da dukkanin sauran sassa na jikin za a watsar da su sannan dukkanin sassa na jikin za a watsar da su daban-daban gashi yanzu kenan ya amfani da abin da ke rubuce ne shi yasa ma ya kashe shi aikin banza ba na ɗayan ganin shi kuma mai rubuta ka gani a cikin fim nan za a tabbatar da cewa an yi wani kisa na rashin imani wanda kowa zai rasa gane ta inda aka yi shi ma da hakan ya amfani ya je ya kashe shi to amma ta yaya za mu yi samu ga Ishadman na farko babu komi za a hasko kada jirgi yayin da za a daure shi daga baya kuma sai gunduwa aikin banza yau ranar hutu ce ta fulawoyi don haka yau babu wani siyar da su da za a yi ko hama ya je ya huta dole ku ba mu dama muna so ne za mu yi wallaɓai tambayoyi Gabaki ne mu cikin bana muka yi abu da yake. Gaba ɗaya kashe-kashen da aka yi, 3 ne a sati 3. Kuma wani makashi ne musamman ne aka samu. yalla bai to ai baka fito ka bayyana mana gaskiya ba Sannan kuma shi masu tantance fina-finai kada yake hari. Yalla bai. Abin da zan yi muku tabbaci a kai shine muna da babban jami'in mu da yake bincike a kai kuma zai binciko komi don haka jama'a kada su wani ji tsoro. yalla bai mun ji cewar gangan jikin da akwai alamar da ake ajiwa Me yasa yin sa gaban sa bawa yan jarida cikakkun bayanai ne? Gaskiya kuwa saboda wasu sun ce mana tamarin tauraro ne. 'yan jaridan nan sun koma gaba dai sun gira ga mana ministan gida babban minista su ma sun uzura mana har kawai yanzu aka ce ba ku samu wata shaida ba ne yalla bai duk da cewar yayi ana ganin wannan kisan sai ba sauki a ƙara barin wani satin idan ya zo sai ya ƙara sheke wani ko babu ɗaukar kyamarar tsaro sannan babu shatar yatsa kuma ko wanda ake zargi ba samu ba wanda ake zargi yalla bai amma an san suwa ake hari abokai idan muka yi duba da abubuwan mamakin da suke faruwa tun kwanakin baya da suka wuce Malam Arben Matur, shugaban sashen bincike na Mumbai, yana so ya mana ƙarin bayanai akan masu tantance fina-finai. Muna godiya sosai da furodososhi da kuma daraktoci da suka zo nan. Yalla bai, gaba ɗaya wannan masana'anta muna tare da kai. Ce kai bayaninka, yawa. Bari an je kai tsaye abin da nake son na ce. Taimakon ku muke da bukata. Me kake nufi da mai rubutu cikin kulawa? Kenan mu dakatar da yin fina-finai. Yalla bai, muna ji ne fa da wani makashi yanzu, wanda yake yin kisa kowane sati. Sannan kuma abin iya masu harkar fim yake tabawa. Har zuwa mu kama shi muna so mu tabbatar da cewar gaba kenan ku kowa na cikin tsaro shi yasa nake roƙon ku ƴan sanda sun kasa yin aikin su shine za ku dakatar da mu akan namu yalla bai ba wai dakatar da kai nake yi da yin aikin ka ba in kuna son ganin makoshin lafiya to ku ba mu tsaro kai amma ma ta yanda za a ce mu dakata na wannan abu aikin ku a zahiri shine ku ba mu tsaro shine kawai jama'a ku duba wannan magana ku gani nayi gaskiya ai masu tantancewa iya mun bai mutum 300 ne sai ya muke da tabbacin zamu iya ba su tsaro a koda yaushe Kowace rana kukan ba wa 'yan siyasa tsaro, amma ba kwa ba wa irin waɗannan mutanen tsaro. Kai gaskiya ba ta yi magana mai kyau. Wannan haka ne ba. Shekara. Za mu iya ba ku wasu lambobi na musamman wanda za ku kira dukkanin jami'an da ke kusa domin samar da tsaron ku. To a soji dole sai an daina wannan tantancewar mana. Wata magana kake haka ne? To me matsala hakan? To me yasa ba za ka daina yin fim ba? Ina ga su ne waɗanda ba su yin fina-finai masu kyau shi yasa suke faɗan haka. Kai malam, me kake cewa ne? Idan muka dakatar da yin fina-finan mu, da me za mu ci abinci? To ai kun ji ina magana take. Dama na sun dole irin wannan su magana. Ba su na furosocin da suke zuwa da wugage suke suka dukkanin mutanen da suke zuwa suke tantance fina-finai ba saboda kai soki nasu. Wannan shashanci ne, kai iya bakinka. Wallahi kai iya bakinka kada ka rasa tani a kan. Wallahi yanzu da ba za mu yi cewa sai an dakatar da dukkanin wata harka ma da yake shashancin balla. Wa kan zo gani? Madam Lila, tana nan? Ba zata ce, ƙara shekara, me wannan nan? Ba za ka nemo ta gaske ma? Ta gasken ce ai, ta zama ruwan dare. Kai ni? Tsawon sati guda kenan, ba ki zo shagon ba. Na wuce ta bakin shagon. Ka rufe da wuri yau. Sannan
sai ake kika inda nake zaune. Kin zo shagon kenan. Shine dai na yi kokari na hado miki wannan na zo miki da ita. Kai ne. Ta haɗi sosai. Kenan ba na ƙara zuwa shagon ba. Banda fulawar ba abin da yake kawo ki shagon? Fulawar jarida. A gidan jarida fa nake aiki. Wace kenan? Da na sani to ba zan yi amfani da wannan jarida ba. Shikenan sai an jima. A'a ka tafi. Shigo. Mama! Me? Ki zo nan. Dani, me fure. Barka. Barka. Me wannan? Fulawu ce kamar za a je yaki? Mama ta haɗu sosai fa. Kai jarumi ne ko me wajen fulawa? Kowane mutum yana iya yin kowane aiki. Maza ai babu abin da ba sa iyawa. Amma jarida ai ba za ta zama fulawa ba. Anti, gobe zan zo miki da tulips. Anti. Ni la makawo ne wai. Zauna, don Allah ka zauna. Za ka ci idili. Mama ta iya idili sosai. Ba da mu fa.